misali cewa taron suna bid'a ne. Na'am. Sai maimakon kauda wannan. Na'am. Da aka dawo a masallatai ana cewa alaga ta malam an yi min haihuwa kuma yau ne bakwai. Na'am. Tana da har akan bada ko dabino. Haka. Wani abin nan haka. Haka. To shi yaya? Shi ma kawar da bid'a ne da bid'a. Kun hana taron suna a cikin gida kun ce a koma masallaci. Har kuma aka zo ana raba bid'a ai goro. Dabino tunda ku ba za ku raba goro ba sai ku raba nan shi ma bid'a ne. Wato galibin abin da mutane kamar yadda na ce in ba an karantar da mutane sunna ba annabi an nemi shi haihuwa sallallahu alaihi wa sallama ko sahabbai ranar da aka haihuwan kawai sai faɗi sunan shi kenan ya isar kashe gari sai faɗi sunan kawai ya isar shi kenan ba wani abu ka ga magana an faɗi suna ma daga haihuwa ko kashe gari wa yake magana ranar bakwai a tara wani ko a masallaci a miƙe ko makamanta yana nan cikin muktasar da cikin sharhin shi lawali ko sani na biyu din aljawahirul ikli yake cewa wa yukrahu amaluha walimatan yace an hana a taru wajen aƙiƙa a taru a dafa abinci a dafa naman suna a ci mai sharhi yace sai dai a dafa abincin a ɗora wa yara ana aikensu ana faɗin sunayen yau ne sunan wani sunan shi kaza yau ne shi kenan ya isar kawai jama'a to amma matsalar ko wato in aka ce za a kawar da bid'a kuma wai sai ake tunanin to in muka ce musu ba kyau to bari mu kawo kaza misali yanzu yan boko sai suke muku wayo su ne malamai wayo da ustazai sai su ce to dai abin da wai a haɗu wai saboda shekarar musulunci ta shiga to sai a haɗu a yi addu'o'i a musulunci babu wani ceremony na shigar shekara babu happy new year a cikin musulunci babu kawai ba wani abu da ake wanda yake nuna shekara ta shiga ba wani abu da ake ba wani addu'a da za a ce a yi to sai a zo a yi muku wayo sai a ce muku addu'a shine abin da muka kwaranye in kun gani a tashar sunna na ji sun ta maimaita a lokacin nan wa'azinmu na yola a mun je za mu yi wa'azi akan aƙida ba a bari ba wai kuma wai an zo wai ga mala albani zai rufe taro da addu'a na ce a rufe taro da addu'a bid'a ne duk taro a tashi da subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta za a yi